baiti a gurin ma'aiki mai tsafta. Duniya gaba ɗaya babu kamar sa, dole ne kawai sai na furta. Rayuwar da ba manzon Allah to ta ya fa za a yi na fahimta. Ba ni son ta balle na fahimta, maƙiyin ka si za ya wahalta, ko in ce fa sai ya gigita a ranar da baki zai huta. Shugaban halittu annabi kaunar ka ni nake manzon Allah. Shugaban halittu annabi kaunar ka ni nake manzon Allah. Sama tai ruwa alfarmar ka, kasa tai tsuru dan girman ka. Rana wata daga hasken ka, an yi walƙiya kuma ta haska. Komai na kalla a duniya an yo shi ne daga hasken ka. Kai shugaba ka zarce haka, tun babu haka kake a haka. Aka kage haka da suna haka. Shugaban halittu annabi kaunar ka ni nake manzon Allah. Sallama nake manzon Allah, jinjina nake manzon Allah, gaisuwa nake manzon Allah. Ka amsa ma'aiki dan Allah, tambura nake manzon Allah. Gare ka shugaba dan Abdallah, ma'aiki ka dafan dan Allah. Dinga yin yaban ka Rasulallah. Shugaban halittu annabi kaunar ka ni nake manzon Allah. Ya Rasulu share hawayenmu dan abul futuhi masoyinmu. Ka tsare gabanmu da bayanmu, dan badagire fa ka dube mu. Shugaba gare ka nake samu, na taho da koko baya nake gidanka ba rashi sai dai samu. Dan tijani sheshi na ɗarika, idan ka zo da bosa in samu. Awwala ka bani kiɗa kaji, dole ne in sanyo barhama. Gausu shugaba baban faira, makiyin ya suwayo Allah. Tausayin ka ni ya kama ni, idan ka je kiyama dan Allah. Me zaka ce da annabi kuyi sulhu? A lahira ma'aiki zai ce annabawa a al'ummar taku, ina kamar ya gausi barhamu. Shugaban halittu annabi kaunar ka ni nake manzon Allah. Harazimi da daɗi ba daɗi, kaunar ka ba za na bari ba. Aliyu Fadima ban ware ba, Abubakar da Umar san ku nake, lamarin ku ba za na bari ba. Usmanu tilas in yaba ma, irin ka an rufe ba za a yi ba. Sahabbai waliyai sitira ce gare mu, kun ji ko ban furta ba. Fadima mai son ki abun so ne, magiyin ki ba zai nasara ba. Komai ina son Fadima ni, dan haka ba zan boye ba. Hassan Husainu ko ban furta ba, arzikin ku ba zai yanke ba. Shugaban halittu annabi kaunar ka ni nake manzon Allah. Daga kai ma'aiki sai kai, dan kai nake yabo. A cikin kai kowa ya zo da kai sai ya kai. Ni dai a san ka bana jin kai, du yan uwanmu sun ce sai kai. Ya shugaba ka dafan in kai, buri na zuciyata dai kai. Shugaban halittu annabi kaunar ka ni nake manzon Allah. Shugaban maza har 'yan mata, ka yarda ni in bari in tatata a ko'ina in rera kasidar ka. Koda a ce ban tsara ta, ka yarda shugaba in rera ta. Shugaba ka amsa bukata ta, gani da ji gare ka muke yin ta. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah gata, mai faɗa yana son sirrinta. Shugaban halittu annabi kaunar ka ni nake manzon Allah. Ya Rasulu kai ne afuwa ne, ya Rasulu kai mai rahama ne, ya Rasulu kai mai kyauta ne, ya Rasulu kai mai tausayi ne, ya Rasulu kai mai haƙuri ne, ya Rasulu kai ɗin fili ne, ya Rasulu tun ba ma fili, ya Rasulu kai ɗin komai ne, ya Rasulu tun ba ma komai. Salam masoya kun gane, ni anan na so in ja birki. Nazifi ne na barhama karami ne, gashi kuma ni dan koyo ne. Ya Rasulu lamancan ni ma fage ne banka in zama ki gudu. Kuma sabu kai ne Ahmadu, kuma Muhammadu kai ne Sayidu, kuma Mumatidu arzikin mudu. Bangaren fulatan din nan ne, bisalan masoya kun gane. Shugaban halittu annabi kaunar ka ni nake manzon Allah. Shugaban halittu annabi kaunar ka ni nake manzon Allah.